السلام عليكم. الله الله كبانتو الله كبانتو شنكابا دنام كنتم كنتم الله كبانتو شنكابا دنام كنتم كنتم الله كبانتو شنكابا دنام كنتم كنتم السلام عليكم. الله كبانتو شنكابا كماندا كماندا الله كمان توشن كفا دنام كنتم كنتم أدوا كتاكربو الله كمان توشن كفا دنام كنتم كنتم أدوا كتاكربو باتيا كوماندا أدوا كتاكربو تايلي توشن كفا كذا مدشي الله تايلي أيوشي أكي أكيد أنا حد مياك كذي كوماندا كيف سامنك أشي أكشيكا نا أنساو كيف سامنك يا كيلان to wallahi ya kirani to na ansa ya kirani ice in na zo in gaishe ka to alhamdulillah ce to Allah da kullum zan ga maka to alhamdulillah eh addu'a ka nace ta karbu Allah da ile tuwon shinkafa da nama gundun gundun ka gamu da shi to madallar ile da mun tashi daga nan Allah ya kara arziki sai mu tafi gidana sai ka je ka ci sai ka ture madallah ka san mutumi na mun bata da shi gaude mun bata da gaude aboki na tereta eh da ile gaude aboki na gaude naka ba ni bashi a'udhu billahi ba ni bashi da ile ya ku bata da ai bashi da kirki bai da kirki bai da mutunci yau da ile gaude ku ina ka ne a ai gaude ai ni na fita daga sabgarsa ba ni bashi kuma kai ma idan kana son mu zauna lafiya da kai kan na ƙara ganin ka a gurin sa na'am in kana son mu zauna lafiya da kai eh to ka rabu da gaudi dan da kaga kai nawa ne a da ile ka zo da wani ka zo da wani abu da ba daidai ba dan kun bata da shi to kuma ni ina wana ina ta shafi ni ra'ayi an riga shi ra'ayi an riga ne wani fara yake so wani baka yake so wani za yake so wani babban riga yake so wani kuma gajeriyar riga yake so wani isa shirt wani isa jamfa wani isa shakwara to albishirinka idan na ƙara ganin kuna mu'amala da gaude one by one ko baka jina ko baka jina idan har ba za ka dauka mu alƙawari kun bata da gaude ba to yanzu ma magan da muke na tuwon da muke da kai wallahi ba za mu je ka ci ba kuma na daina baka to a gidana har abada to da ile rike tuwon sai ka je wani gurin rike tuwonka ai Allah ke ba da tuwo kai ma Allah ne ya baka ni ma kuma zai bani kar Allah ya saka man ka bani tuwo da ile yaya zaka bata da abokinka amininka kuma ka shafa min ni kuma ban ji ba ban gani ba ka ce kar wannan ai haramun ne ma ai ko a lahira laifin wani ai ba shafin wani ai laifin wani bai taba shafin wani ba ko a lahira bari ga ma kada ka zama hukunci da ile kada ka zama hukunci ita rayuwar nan da kake gani to ai gaskiya ne ko ko wanda ne ne kallai ce ma hukaci kaga ma hukaci to ni da kai waye ma hukaci ni zaka duba ka ce kai kai ma hukaci ni ne na gaya maka idan har za ku ci gaba da mu'amala da kai to ka daina zuwa gida na kai karatu da ile kai karatun boko ni dai gurgudu kai karatun addini dai dai gurgudu kada laifin wani isha wani haramun ne ka dauki laifin wani ka jefa wani da shi domin Allah ma baya daukan laifin wani ya jefa wani babu ba zai taba yiwuwa ba to kuma yanzu ku kwata da wani abu amininka sannan ni ba da ni aka yi abun nan ba ban san abun da ya kwata ku ba ko da na sani bai dace in ara in ya fa ba haka ku kaga mahaukaci ya zo da magana ni wai yau wai komanda ne yake duba ce mahaukaci kuma tunaninsa ya yarin jayinawa din ya fi ni gaskiya kada Allah ya saka wan ka kare wan tuwo da ile a'a magana ta wuce tuwon gidanka in dai tuwon gidanka ne ka rike kayan ka zo ka ci gaba da ci Allah da ile Allah ka zo ka ci gaba da ci kuma maganar da abin da ya hada ni da gaude daban yawa kai ma bai kamata ka shiga din ba kai tunani mai kyau na kuma gode a ka ji mutum kai kana kallon sa mahaukaci kai yau yau ga shi na tashi a mahaukaci yau lakwaja lakwaja amma bunnun lakwaja aka kawo ga lakwaja ga lakwajoji banjub ban gani ba lakwaja Allah ka bani tuwo da nama gundun gundun tabbas
tattalin arzikin mu na kasashen Afirka wayansu suka hango suke neman taro da kaunan mu. Sunana Suleiman Yahaya wanda aka fi sani da Bosho. Kiya da ce miki yayi. Amma yogati Muhammadu Ila Niger Nigeria haifallano ya dinga irmu kyardi. Sunana Magaji Ali wanda aka fi sani da Dakile daga Bosho TV. Duk lokacin da aka ce matsala ta kunno kai a tsakanin al'umma, hankali, tunani da basira shi zai amfani domin warware wannan matsala. Allah ya sa mu dace. Jama'a sunana Hussein Suleiman daga Bosho TV. Nigeria da Niger duka ɗaya ne. Sunana Jabir Muhammad, wannan sako ne daga Bosho TV. Hakika Bosho da Ile baban Nawara Muhammad Bizami da sauransu sai a Bosho TV. To kai ake ciki. Kai me ake ciki kuwa? Wanda kai wanda daga fuskata na wallahi na rusa ka. Kai bari bari to abin da zai mada Bosho TV. Iga Bosho TV abin alfarin mu.